A sansanin Bakasi da ke Maiduguri kullum ana samun sababbin 'yan gudun hijira da ke zuwa. Mutane na barin garuruwa da ƙauyukansu da ta'addancin Boko Haram ya lalata. Tun daga shekarar 2009 kimanin mutane miliyan 1.800 aka tilasta ƙauracewa gidajensu a Najeriya. Mutane kamar Zainab. Cikin hawaye Zainab ta tuno ranar da ta gudu ita da yaranta 9 daga ƙauyensu sakamakon hare-haren ta'addancin Boko Haram. Sai muka fara jin kamar sojoji ne suna shigowa ne. A'a, kamar yaya ne muka fara jin wasa ne dariya ne kafin a ci karfe 4 kawai gari gaba ɗaya sai ruɗe. Shi ne muka kama hanya kowa ya kama hanyar shi. Ga ruwan sama ga yara wani sun fito wani an same su. Mijinta ɗan sanda ne an kashe shi gaban yaranta shekaru 7 da suka gabata. Mayakan Boko Haram sun kame garinsu bayan wasu shekaru. Tun daga wannan lokacin yaranta ba sa iya zuwa makaranta. Ina fatan wayansu su zama nurse, wayansu su zama barista, wayansu su zama injiniya, wayansu kuma su zama doctor. Ba da jimawa ba aka dakile wani harin ta'addanci a gaban sansanin su. Zainab na shiryawa domin kare yaranta. Tare da sauran 'yan sa kai tana kokarin tantance duk wanda ke son shiga ko fita daga sansanin. Ba gidan nan ba ne? Zai kafa. Pass kudi. Ba pass ba fita, ki je ki dauko pass. Gwamnati ta dogara da jami'an tsaron sa kan domin samar da zaman lafiya daga tushe, sai dai a kowane lokaci 'yan ta'adda ka iya kai hari. Tashin hankali a yankin arewa maso gabashin Najeriya ya yi sanadiyar rayukan dubban mutane. Har-haren ya fantsama zuwa kasashe makwabta kamar Nijar da Chadi da Kamaru. Miliyoyin mutane na jiran kayan agaji domin su rayu. Rayuwar da ta fi ta sansanin 'yan gudun hijira dawowa kamar da, wannan shine mafarkin Zainab. Ta shiga wani taron karawa juna sani a wajen sansanin inda ake koyawa mata yadda za su yi kasuwanci. Samun ilimi da kake bukata domin fara kasuwanci, wannan shine dalilin da ya sa kuka zo nan. Zainab na son dogaro da kanta ta hanyar kiwon kifi, mai bata horon ta yi mata tanadi. Idan ana maganar ta ba wai za a tsaya kadai akan ganin ta fahimci kasuwancin ta bane kadai, za a tabbatar tana samun kuɗin shiga domin idan ta bar sansanin me zai biyo baya. Ba wanda ya sani. Save Borno State, wannan shi ne taken gwamnati da ke nufin a ceto jihar Borno, sai dai har kawo yanzu basu cimma samar da zaman lafiya ba, yayin da al'umma ke rasa ƙwarin gwiwa. Mata na ƙoƙarin cike gurbin in har zaman lafiya ya dawo.